بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي مار موسورينكو سورين كان قمو كانو قكم بينيغا مرتني ترين كامباين كي حقتي ودا خكوني ود خدانين كي نغا ادو خيري سون قسم بيت سيكاندي تيغي كمن كلامو تندانين بيتو فيلي ودا كومبغي ودو Allah subhanahu wa ta'ala aganna ganna su mu kura godan yan odo silamin kefuncu sun kaso masala ki yesu kunga so nin kan kanno kanno ku so garanta kada ngin oga masalan fi dantantu kama lenki wado ustaz al agan a sidi Muh, eh, muhammad lamin jagana wada le ta kada ngir lenki oga masalan gil ki bi khagata ngan tobe dantante kama gil ke sun kaso kallamu tenugo ken kunga sadu garun fofosu mona diga minkin ken ustaz al karim khana ustaz bismillah assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatu a ka kini wadda ka kunya wadda ka kanta su jamu wala na gana gana kai rinjin wadda ka su kawo mutu nan ewa wadda nawari a dama su mare zaka la kai ran e, ka do si kebe gami ya gili sun kasu ki jafai bal gili sun kasu dina ki san kini dina ki wurgi nan nan gana sabari yin nan ka dangan dema na wada ka su Yo, kunun ya ni mara maul lankin aga yin aga kenya ya kibin gatanin alfafdala-ramadan gilkibikwa gatanana su mena a wa da gil gatannin fasangun taku-bega kai sun kaskalla mutu su meke

اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه اجمعين وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اقين ولاكن ولا غنى سبحانه وتعالى سنقصك جنات من مغسره غنى وذكرك بسم غنى رغد كيمك تو غنى ودن يو هذا سانجانيجي كنوا كنت يو قوا كنوا ور مني مسمني

bal ɗan hadisa <muchas> kudi suna ɓawon di allah a hari n alayyisa salama garuru kibarinti allah daɗi subhanahu wa ta'a a ti kullu amadi bani adama daho illa siya mafiina holi ba'an ajibe a ti harar man gollensu anya a honi gan ta sume ike ya honi kenga iya na kaman tuwa na tike naga a tuwa na tike bai ka di a natu a bi ma cana barta danyaye man nati kuduran yani a ga bar ti nan do hi burin na ka wala hi

nantin ke su mutu bi ma'ana lenkini njum ko ta nyai e gadan ya maka aiwa dogo do diga me yo na dogo keda ko yi gana su qawa diga be diga nduru gani diga be ga mana gan tai annan lato bakai annan chogodi da allah hin ko annan chogodi qur'ana annan chogodi ga munda ati wal ladina su muhammadin bi yadihi la khulufu fami ssa'imi atyabu inda allah min Ati kunati kuna ike Allah harin a kinga kito ko Allah ati kunati kuna ti Allah yi laye kebe ganiya na suma nan ya gana na su ma na raqi jalla yi laye ya na raƙa ke kowanne ya kowanne ya kowanne iya kanini yau timin garu ne ati ti kayan ci mekundu a tayar le Allah dangane

ati aljanna hollaqe wa dangani atu ngani rayyan ke hollaqe sumanun ba nan lono tay diga nati ayna saimun fa yaqumun inagiri sumanun min inagiri fa yadkhuluna fa yughlaq ati diga narutan hollaqe ke fa la yadkhul ahadun ghayruhum ho ho tan tarun sumanun palle anda wari ke ne khere ya sumanun dangani ken da koy hi qore qore ni fa sumun ta gobe gadi gadi bal angana yangara sume ke anda nyati allah subhanahu wa ta'ala anga kebe nyini ankani أيوة أنا تي دنادي من مني يعاني هاري سون هاللي من مني يعاني يو رمضان رمضان سومينغ فارن عليه الصلاة والسلام أني سون كسون صحابنكو أجا صحابنك من سواسنا أنا تي جاءكم شهر رمضان شهر مبارك تفترض عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين أتي فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم yo ati sun kaso lagai kaso barkinte rana kan ke ba na kaso ke barkinte yan mm -hmm. ati ke kaso kunu kaman inda fallan na ka kana sum ati ke kaso kunu eh wuro wa kaso ke di eh, ati aljannah laqunchu mm -hmm. wa munini ya annabu laqunchu wa tagani ati wuro wa kaso ke no gani agan lailatul qadr ati ke wuro khairin gani be hiri ken kaman yan Allah kan to ku mandi wala mm -hmm. nya gana aga nya ngoda ngani o gana ke e wuroi o siki Allah dangani subhanahu wa ta'ala na to ko ti ken rubani ado ramadan wurun kutu faran jabi alaihi salatu wasalam ati man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ati be ganani e wuro ke yangara sigi sun ko sun woroncu ke be o ganyana andanya ti allah nyati andanya ti wa antu wontinga faran diga min sallallahu alaihi wasallam ahilandinga anda barajin ya muru amma hotana muru amma togo munu amma hairi muru anda yati allah yo kamani na ba mahobi ga dangi kin mu wani gadi lailatul qadr kan ana ga mai an sigi allah dangi subhanahu wa ta'ala kamani na ba mahobi ga dangan jinu mun na kin mu wani gadi ibe sun ke su mu man sa ma ramadan imanan wa ihtisaban ghufrala huma taqaddama min dambi gadi ibe ga sun allah yo hi ke su na kin nya ma ga yati allah e wa amma ya ladan ci min atan surun tan yi sum na su mu ai anna sumuti muti allah subhanahu wa ta'ala anna lungan niyan

sun kasu gana dangi a ganani misali na ti yi wa iwa ha yi kasu hildaruna batin a rantar da farin a radu ewa mungu haiti ewa hota

yeren mm. baka kati tobe ko ndu ahamin tan mo na to ho gabe wa kenda barni nan chumu tan la mm -hmm. ewa ina du kutu yigandenga ina du minenga, ewa minnga e ina yakin ko nga geligel so wona nga warma wuro mm ina nya do juenga wala tere hayni kun mi khawara mm -hmm. ay sumin petikenga sumen nga farin alayhi salam yes, sir, ado khibari nanti mallam yad'a qawl az-zuri wal amal bih

aka mana bindi halle ho ho eh na to kota aka su sume ke aranya ladan ya tan amanya ti allah surun sumu walla wa tan kudu surnati ka sumu qasum walla ha kha sume ke ama ho ho tanga na utan yime na nga wara tan dorom ho tanga ya ngi ho hayni tor nga ho terin kana e suhun ku kutuke ma bana anti suhun ka bana ewa wa hobe ka ban ngani. bana to kinka ma anati ma ho kita isu meke yo kenya ni e seren ni haqilin to yi yi na ga sikana yo hadisi ngar ko ma be ho unta ri sikke ke ko na nafila ke ganta sun kai halle yo surun daga sallimi sidin ga tan ikada ga wallahi sikka ngi ga sallimi do jama'a yo yi ka salli tan ido surun batin ayi an gane an salli an ho wanya na anna khalasin Allah da gani subhanahu wa ta'ala anna ya ti Allah ke ro aro yin da gabo anan ciro anan khalasin Allah da gani subhanahu wa ta'ala yo nafila ke boga nyana onan duro goto eh, barajin po gabi gabi, gabi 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 nyana di yo ka onan duro o gana nyaana ona do ngani khalasin te ngani sante nabari. bari ado kadi na daga salli Wannan cikir almamin amma almamin ana duta birabe yo ona ganin ga wate walla kam na tiru da raga walla tampiye kinni mi khawara <muchas> walla lo juri kita ay akam allah yabaka ana daga salli timan dikan yo ogana kam ga misirinya bo akam allah wanya na kadi ana daga salli anna nafila kenan kan dikadi ken qawanya yo khatan an ana da barndan aho ewa hobi ga koni annanya anna sirundi anna khalasin allah dangane subhanahu wa ta'ala yo kenyan tan alamar min ni haqilin to ko ewa golli bi an ga da barni annanya ti allah subhanahu wa ta'ala yo

yo na to ko yanga nati hoyo go qizam ke kundu manna ki tinga ko Allah ma Allah da maniku ke xibaran di yo amana ni ke nya ko e sun qasun ki tinni mana na sumu wajibin ya yo ko Allah ga dalim ko subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat kat ayal lagari atheto ngondi yam e wa to ngondi yam nuko manga nati e wa ya ladina amanu qabiga to ngondi ti Allah ya ayyuhal ladina amanu ayo Allah no ganguno anna Allah tirin ka hobe konan e so wanya marin hoyogo anna da bari wallahi wanka bani banna togon mm -hmm. yo ati yere mano ati kutiba alaykum as-siyam suminga ira farlan na hokkam anna bari kini wajibi ne mm kutiba -hmm. bi maana furida maana Allah dakke sumi ara farlan na mm -hmm. hokkam ko mo gon maga ummatoni be garo kani ara farlan na maana ken da ko inanti sumen nyaadi e mm -hmm. wa surhanu sumun yo e la'allakum ati bitkin mano Wewa la'allakum tattakunu su sume peti manan fiti ino durundi ino a kudo odo allan kannen na bugu sume ke. don kura fahimunan su sume ke ni allah kan ni nyai hari kama ni nga ma ko tunu o kama bani hay qaso ke ki nya tan o ga tu mo be urunga an nan pa junda bari ga nami ni aywa qadi har ki ke aga nan yi be ga tere ni allah dari fa minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra ati be ga nan yi be ga an walla ga ni ga an kun ko to an ni yiri an na sun qaso palle yo ke da ko iman ho nan ti kama ni nga hinnu ni wa aba hinne ko allah ko ayi tan ga alai ayi ke la ga ni ke agar shahru ramadan alladhi unzila fihi

an na su ma'ana an matare an wati yau kakuni bai za a tare ne aiwa an ni ko tunu ka an ni yi riga ko gari ko mawabi ta nan ku an na di tuga a ti ke su ka manti kamar a ti yi da Allah bi kuma nisar a da ne waya mu ri kai amma kotoyi mu wala yi ridu kuma nisar amma kotoyi mu ri ta kai don ke ne waya nyayi har an gani an eh, ga terene. ne yau yi har an gani tare ne ke ga makoto Allah bai na mini. yo hande yogonu gati il faut wana ni terneke wa wa kota nan kama walla watte ke watte kota gani yo ko yogonu kunti ma da man ga terne tan walla watte nya gani allah wayna min kesuni kamani nga subhanahu wa ta'ala garane wondo dan <coughs> yo an na tere ko na an ga na allah way nan allah way sumu bas tadi an na an na sumu mm -hmm. e eh, wa walla watte gani an na sumu bas ki hadi ni ko kan nanti yo wara allah harin tinni sallallahu alaihi wasallam nanti nan chumu wala ina min ya terne ni atanga na lahi mana ho garan kanu mana yogontu an yogonti

ma la lailaha illa allahu nna amamdu rasulullah qaam, sala, wa qaami salah aita i zaka wa soumi ramadan wa hajiri bat yo aɗa ku xiinu kar gui yirga nanti silamaaoxun tonnte quoa kam ma yo amanan pertti qoo nanti ayi silaamaaoxum fondation ni yo fondation qoa wiidi suumen na kuñanoxondi yo, yo. yo. donc xadi eh, a xadi allah a tarin ngani sumi nga ammanin ajebi kan ma a tarin hannun nga ramadana kama. jaba kama ma farin nga jarkin kwanar salla salam a ti farin da salla salam ya huta na jabi kama ma kinga heba a ci a yi ganta an dabarun magana ala hehobe ya ga dabar ne ya ga kafai su kikita ne dangi wa xiinu iyo o sa waxti ke do waxti n taxa me bakka a faye ñemeni waade foo na xokumini ko yaani jikku ɓe ga adam alay har kono dange ba wenaa tuxo da karaman de fili me faxan akarmad fl iyo mm -hmm. e ke ta jikkunu ado saeregan qawa ñanamo xoɓe sunqa son no xondi aywa mm -hmm. an nan paqiren tuku xiinu yogonwadi mm -hmm. e wa an nanmpaqiiden toqidi mm -hmm. axanangani keeɓe an na ti bon gombong ne wani nga o mu gombong ko kono ko tontu suma na <inaudible> nga hinu <inaudible> hili an na nga ne <inaudible> ron su min nga ne nga nga an nga ne ya gilisun nguru hana. ايوا <أشهار> ادو هيلنينغا <أسؤال> انا دو تيغي يغان نندو يو كو الله غادي ايوا انا القران غندي اكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتم الصيام الى الليل يو قنا نيغي خنا ميني ما يرانكاس بين نو او كلنغا ناتي بكام او يرانكاس كل كده هو بيني كمان من كو فجر نو ايوا كي فجر نو غرو يو انا وتكتا كي غنا خيم يو قدي انا غنيا غولين نغاني نيا

an na hiniwonu an ni wa ita waniwa ewa wa e toxu no xadi diganduuru kon ne ewa kayinde mm. wala langande wala diga digaamum ɓe tan managanti'a parce que kun na xarmarmen cuumn quga korekatama xoɓe inaxarmar me cuumin ña bonondin wa i wa naqasini balla imma birunu iwa sumeke bonoɗi a yo ke ta waxati kem tame baka yoincallahu tala o mm. allah ñagana subanau wa tala a gaana sumieke timadimoxo sareñango dangani keɓega sumeganaarago dangani keɓegatagananewonɗodangani o daxaskomantu wwan nawarintixa sir oallahñagana subanauagana iin o sutimanimoo مدهن. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نوري السلام نواري مغسري الأستاذ الكريم قال محمد لمينة جاغانا قال فاطمه بانشن لكونو قال كيبي خا كاتا نور سومي فيني بيني باتيا دو كندي ايمتان مريمو وكودو خاص كيف وناتي تقبل الله صيامنا وصيامكم وقيامنا وقيامكم وضاعف لنا ولكم الاجر ويكوتا ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.